Goman kiɗa ƙasar nan kowa ya je. Mulkin Najeriya talakawa mun gaji. Kowa kuka yake yana neman agaji. Dan ciki zafi da mun fito ɗari da waje. Sai mun gina da ta yi tsawo su ɗuɗɗun guje. Ba mu da sun mu duk da tarkon sun girgije. Tsarin da maza da baya sun kai hawar gaje. Ba ma tafiya a hankali sai dai an guje. Idan yar sana'a kake barayi ai ma'aiji. Waya haka ne hala da miya kuke so mu je. Mu a waya kuna a daula kun gyagije. Gida na talaka abinci ba ko kwara aje. Mai sanya jiyan da za a yi saurara kaji. Mu ne mu dan tambuwal solution na nan aje. Duka kasar nan Aminu Bunai dai za a je. A samu warka mu zama kamar kasashen waje. Inda har tambuwal ya raji zai taimaka. Galibi shiri ga talakawan Najeriya. Idan mar da kuke bida tana